sunana Mansur Muhammad. An haife ni a Brigade. Na yi makaranta a nan wajen Brigade Gwagwarwa Primary. Daga nan na je har nan commercial, Airport Road commercial. Sannan na fara aiki a nan gurin sanadiyar Alhaji Aminu da ya ce ya gani na je makaranta, ya ce in na samu dama inda ya je makaranta in biyo koya ne nan in zo in ga yadda ake ayyuka. In na je makaranta in dawo, in lokacin makaranta in na zo nan in na gama abin da zan yi sai in ta makaranta. In na zo nan in na je makaranta in zo nan in je. Shine dai farko dai takaitaccen tarihi na da zo nan na fara aiki a nan gurin. Walda nake, walda. Ina yin walda. Muna yin lilo, muna yin kekuna, ba abin da ba ma yi. Duk abin da aka Allah da wanda muka zamu iya muna kokari mu yi nan a nan gurin. Farko dai da zan sana'a an gwada ni ta in fara lankwasa, yanka mun wannan in ban yi daidai ba in nuna, sai a nuna min ga yadda zan yi. Mun fara aiki da Ibrahim. Shi yanzu Ibrahim din yana nan Bacira ya buɗe gu yana aiki a nan. To shine dai ko koya mun wani aiki da yake yanzu ma yana zuwa nan gurin ba baya zuwa ba, amma tun da ya buɗe gun shi ne yawanci bai cika zuwa ba. Shi ne wanda ya fara nuna min yadda zan yi aiki. In na yi ba daidai ba in zo ya nuna min duk wani abu da ya kama, ko ma ba shi ba in wani yana gurin sai in tambaye shi ya zan yi kaza, sai ya nuna min yadda zan yi, ya ce ga yadda za ka yi. Duk abin da ya shige min duhu sai in samu manya na nan gurin in tambaye su sai su nuna min. A haka dai Allah ya taimaka ni ma yanzu gashi na zo ni ma ina nuna wasu. Da akwai wani mai gida na a angonmu, lokacin shi yana yin faci ne. To a nan gurin shi da shi na fara aiki a lokacin. Kuma banda shi ma na yi aikin haɗa kejina da gyaran fitilu da gyaran irin wannan rediyo, haka ma na taɓa na yi duk wannan abubuwan sai na taɓa su. Shi wannan mai gidan na da muka aiki da shi yana yin faci ne a hanyar nan bata. To da ya zo da ƙarshe dai ya canza wata sana'a, shine sanadin da muka rabu daga nan. Wannan daga baya ne abin ya same ni, don lokacin da ake ban labari ta nima dai haka na taso. To da na yi wayo dai ake ban labari aka ce daga zazzaɓi shine abin da kai ina wajen ciki. Daga nan da kafata ma gaba ɗaya ma bana tafiya da sai dai rarrafe nake. To Allah ya taimake ni, babata tana kai ni wajen masu magani, inda aka ji mai magani a kai ni. Haka har Allah ya taimake ni ina tafiya da kafa ɗaya, ta ma nan ina dafa har na miƙe in tafiya ɗaya. Bara dai akwai da masu da cewa wai ita bara take irin mutane wasu haka an suka zo ya ce wannan ya za a kuma wannan yaron a gida kamar wannan yaron yana zaune. Wannan yaron bai kamata ma a ce kuna da maci da ya kamata a ce shi ma zai nemo ma ya ba ku, ya kamata a bashi kwano ko wani abu ya tafi ya dinga yin bara. Amma gaskiya ni a gidanmu ba su dora ni dinga zuwa bara ba gaskiya, dan tasowa ta makaranta ake tura ni. Ban yi bara ba gaskiya. Na ga cewa tun da dai ba zan yi bara ba, kuma bai dace in zauna hakanan bana wani abu ba. Shi ne ga ya dace wannan sana'an kama ta da muhimmanci. A lokacin nan gaskiya ban haɗu da wani ƙalubale mai wannan, da wanda aka haɗa ne ya nuna min aikin ya karɓe ni hannu biyu kuma ya nuna min yanda ya dace. Shi ne mai gida na farko wanda na gama Ibrahim sunan shi, yana nan ya buɗe a wajen Bacira na yake wannan da yake yi. To ban ƙalubale a cikin sana'a shine kaman ko kai aiki irin kuɗi ba zo kuma kai kana sare kuɗi za zo, to kuma sai a samu akasi kuɗin ba su samu ba a lokacin. Kuma ko kana buƙata ko ana minka wani kuɗi da zaka ba wani wanda yake minka ko ya zo takura ma yana ganin kamar an ba ka riƙe kuɗin. To su ne irin wannan dai ba a rasa ba. Ƙalubalen dai shine, to akwai ƙalubale shine kamar dai walda ta kama mutum. Dan walda kana aiki wani lokacin haka za ka tafi idan ka ta kama ko wani ma yana kusa da kai haƙin ya same ta nan, to babban ƙalubale da
kenan, ko kuma ka zo kana yankan karfe ka yanke nan dai irin su ne manyan kalubale. Babban nasara ita ce na samu abin waya na kaina, ina da abin da zan tafi gida da zan hau in tafi, da kuma abin da zan samu in kashe harkokin gabana da wani abu ya taso ba sai na je na tambaya ba, ina da kuɗi wanda zan taimaka ma wani Allah da kaga nan an samu nasara babba. A yanzu haka dai ina ga ɗayan akwai ƙarayin wani nake muna da yawa gaskiya, aƙalla za mu kai mu wajen 5 haka. To yana yi mana yadda muke so gaskiya dai ba ma samu wata matsala gaskiya da abin da muka ga cewa ya taso wanda muka ga ya fi ƙarfin mu muna tunkara mu gaya me shi kuma abin inda bai fi ƙarfin ya ce sai a yi a gama. Na zauna da wani alayin angon ma yake wani mai yin aikin faci, na zauna da shi. To wata kin sakandiri ne, a ba ci gaba sai dai muna fatan Allah za mu ci gaba. Alhamdulillah tun da dai in mutum ya fito koya ne zai samu dai wanda zai toshe wata kafar, duk dai da babu da ba daɗi za a samu dai yadda za a dan rufa kai asiri. Babban farin ciki na shi ne na zo na iya aiki, kuma wasu abin da nake tunanin ba zan iya ba gashi Allah ya taimake na zo na iya. Gaskiya dai nan ba wani tallafi da muka samu, mu taɓa samu wani tallafi nan da wajen wasu taimaka mana. Daga ba dai sai dai wasu su zo dai haka dai su dan duba kamar da sallaba, to kuma abin sai ya zo kamar gaske kuma ya taso ya watsi. Ina fata wannan sana'a ta bunƙasa ta kai inda bana tunani, har taimaka wasu kuma su ma su zo su koyi sana'an nan, su ma su dogara da kansu kamar yadda ni aka nuna mu. Shine mafata na. Yau ina fata dai a cikin sana'an nan in mallaki gida na kaina, in mallaki in yi aure, in samu wani wajen gini wanda in na kalle zan dinga tuna sana'ar, samu wani muhimmin abu wanda in na kalle na san cewa wannan wahala da na sha ce a baya. Gaskiya ina ganin cewa abin da suke bai dace, saboda wani ma za ka je ka yi bara ba baka za ba a gaya ma magana mai zafi yadda yake kallo. Inda ina wucewa don jangan suna yi, amma kaga wani ma ba a baka ba, wani ma za gan shi haka za gani lafiya ma shi ma yana yin bara, ba wai iya wannan ba su wani bukata ya musamman. Ko za gan su iri mutane, mutum yana da karfin sama ga ya koma yana bara wanda zai iya sana'a, amma he kashe zuciyarsa kawai zo bakin hanya yana bara, wani ma ba za a baka ba a gaya ma magana. Kuma kira na gare su ya kamata a ce siyo kansu faɗa, saboda wannan abin da suke yi in dai ba sana'a mutum ya kama ba, to ƙarshe ya zo ya tsufa yana nan bara, tunda zuciya ta riga ta mutu, ba abin da zai iya yi tunda bai ma saba ba. Ya saba ya taso tun yana yaro yana yin bara, kuma ya zo ya tsufa a ciki, kaga ba zai iya rabuwa da ita ba. Ya kamata su yi kansu faɗa, su gane cewa wannan kaskanci ne da kuma tozarta kai. Ya kamata su kama sana'a, ko ya take dai su kama su dinga yi, ya fi musu bara. To kirana ga gwamnati shine ta duba yadda kamar dai ba mu da kayan nan, kaga yadda muke aiki, in wani yana yi to sai dai wannan ya haƙura ya kalla. Inda a ce muna da kayan da yawa, kowa ya zo kawai kaga aikinsa zai kama ya dinga yi. Kuma inda gwamnati ce maka ta ba mu kayan aiki nan, kowa zai samu aiki wanda zai dinga, har ma a jawo su ma su zo su dinga yin aikin. Kaga cewa an rage wasu wanda suke bara a bakin titina. In gwamnati haka, in Allah da za a samu ragowar wasu masu bara akan titina, su ma za zo in suka zo suna sha'awa, su ma zo su gani su dinga yin sana'a. Kira na abun shine taimaka. Yawanci in ka dubi ma mutanenmu na kudu, su mutanen suna wannan kokarin, to ma nan Allah da ina ga masu kudin nan su taimaka da wajen rage wa masu bukata ta musamman, in suka dauke su ko su sa su a makaranta, ko kuma su taimaka musu da kamar dai wanda suka tsufa kaga a ciki ba za su iya zuwa su yi wani karatu ba, kai su taimaka musu wajen yadda za su yi sana'a ko da jari, haka da yadda za su je su dogara da kansu, su daina wannan bara. Wanda kuma suke ba za su iya zuwa makaranta, ko su taimaka musu haka da keke, da yadda za su yi makaranta da ɗan littattafai haka su ɗan taimaka, ko da kwamitin unguwa ne su dinga taimaka nan suna ɗan su siya musu. Allah da ina ga za su dage da zuwa suna mai da hankali a wajen yin karatun. Yawanci inda mutum ba shi da keke, to za ka ga zuwa makarantar ya mai wahala, ba zai iya zuwa ba.
wani kuma bayan da iyayensa za su iya shi kansa, shi yasa irin wannan kalubale shi sa suke yin barace-barace. Zamantakewa mu tsakaninmu da shugabanninmu muna girmama su, muna kallon su da matsayi wanda duk wani abu ya taso nan su suke abin da ya fi karfin mu, su za su shige gaba su kwato mana yancin. Duk wani abu da ya taso su suke fafutuka wajen gwamnati da manyan wannan dinga nuna musu a taimakawa irin wanda ma misali ma ba sa ma zuwa nan gurin. Duk wasu yara in sun gani kamar dai yanzu Alhaji Aminu yadda yake jajircewa wajen ya shiga rediyo ya bayani, ya je gidan talabijin ya maganganu yadda za a taimakawa mutanenmu, gaskiya yana jajircewa nan. Da kuma yawanci manyanmu da sarki duk suna wannan jajircewa. Duk wani abu da ya taso na kalubale sukan iya zuwa su je su tsaya mutum. Wannan shi ne babban wannan. Wannan adalci ne sosai, ɗan adalci ne. Don mutum idan har ba shugabanci a nan, to kaga haka ba zai yiwu ba. Dole za ga ana cin mutunci, ana wani zage-zage, to a nan mu ba ma yin haka. Duk wani abu ya taso, in ma wani rigima ya taso a cikin su za mu je kanmu mu durƙusa su yanke mana hukunci, su tsara komai da komai yadda za a yi. Duk wani abu ya taso mun su muke zuwa mu gaya musu. Kashasshe.